barkanmu da warhaka. Yau ina so mana bidiyo ne akan Pi blockchain, wato Pi blockchain technology. Wato blockchain, kafin mu fara wani abu akai takaitaccen bayani akan blockchain. Wato kamar yadda kowa ya riga ya sani, blockchain dai wato wani babban hanya ne da yake yin recording na dukkanin transaction da ya gudana akan shi. Wato dukkan wani shiga da fice na wani transfer da turawa daga wani waje zuwa wani waje, da saya daga wani waje zuwa wani waje, shi aikin blockchain ce yi recording kuma yayi lissafi ya tabbatar abin da aka tura an tura daidai. To wato kaɗan kenan daga cikin blockchain technology, wanda misalin blockchain kuma shine kamar yadda da yawa mun sani, muka je banki mukan saka da kuɗi sai a bamu littafi mu rubuta suna da rana da lokacin da aka saka. So kaɗan kenan, shi blockchain an yi shi ne based on wannan littafi wanda ake kiran shi da ledger book. So wannan shine blockchain na Pi blockchain. Wato da mu je zuwa ga Pi blockchain. Wannan shine Pi blockchain explorer. Kamar yadda muke gani, wannan shine Pi blockchain explorer, wanda yake da nuna dukkanin wani abu da ya shiga ya fita daga wani waje zuwa wani waje a cikin Pi blockchain. So kamar yadda muke gani, wannan shine wato total migrated mining reward. Wato duka wani coin da aka yi migrating, wa'inda suka yi KYC aka tura musu, shine wannan. Wato gashi na an tura gaba ɗaya abinda aka tura miliyan 875, abinda aka tura kenan, da kuma 95,000 da guda 98.13. to wanda aka tura kenan gaba ɗaya zuwa ga wanda yake available balance na migrating. Kuma muka duba ɗaya gefen kuma a ƙasa, wannan wajen shine wato total currently lock, wanda aka riga aka rufe su, aka yi locking din su kenan, a san miliyan 689 da wasu abubuwa. To wannan yana nuna cewa duka abin da yanzu yake kan Pi blockchain, wanda yake available ake transaction da shi, gaba ɗaya bai kai kwara biliyan 1 ba. Wanda muka duba kuma daga ƙasa, wato latest operation din nan, abin da yake nunawa shine duka wani transaction da ya tafi, wanda yanzu aka yi shi yanzu za mu iya gani su ne wa'inda suke ƙasa nan. Wanda in kuka duba daga gashi nan, wani ya tura guda 5 daga wallet din shi zuwa wani ya tura guda 20, wani kuma ya tura guda 25, wani ya tura guda 200. haka abin yake tafiya ko da yaushe. za ku ga kuma lokacin da ake yi bai ga second ne, ko kuma ɗan minti 1, 2, 3. So ko da wani lokaci haka wato Pi explorer za a dinga ganin irin transaction, wannan ya tura wannan, wancan ya tura zuwa ga wancan. To kaɗan kenan daga cikin irin aiki na wato shi Pi explorer. muka zo wato nan ƙasa, da mu ga wato shi latest transaction ne, dukkanin transaction da ya gudana. za mu iya ganin wato irin block din da ops din da kuma time din da ya tafi. muka duba muka gani gashi block na transaction har ya kai guda 300 da wani abu, wanda muka miliyan 3 kai da wani abu, wanda muka duba ba karamin aiki bane, ba karamin abu bane wa'inda yake recording. So kowanne ga kuma latest block su ma za ku ga 300 ne da wani abu, kuma da transaction din shi da time din su kowanne yana tafiya. kuma yanayin blockchain din Pi gaskiya yana da matukar kyau da nunin abubuwa a zahirance. Wanda muka duba nan kuma akwai wato Pi payment. Dukkanin inda aka tura shi, Pi payment zai nuna iya abubuwan da aka tura daga wannan zuwa wannan ne gaba ɗaya. Wanda muka duba na farko daga sama, wato na ƙarshe kenan da aka yi, yanzu za mu iya ganin ga guda 5 da aka tura, ga guda 20, kamar wanda muka duba din nan kenan. Wanda muka je ƙasa, kowanne za mu iya ganin ga wanda ya tura ga kuma wanda aka tura. muka ɗauki misali guda ɗaya, za mu iya ganin kamar cewa shi wannan mai GAOZ din nan ya tura guda 100 zuwa ga mai akan wato wannan GD5E din nan. Wanda muka ce to bari mu duba mu ga menene aka yi gudana tsakanin transaction din su. za mu gani kamar wato shi wannan mai GD5E din yana da guda 1000 yanzu da 100 da wani abu.
so wannan guda 1134 na wannan mai wato wannan shi wato mai wannan wato address din ne. To in muka duba zamu iya duba kuma shi ya tura ko kuma waye da waye suka tura masa, wanda gashi nan muna gani bayan creating ɗin account ɗin shi an tura masa da iya wa'inda aka tura masa, gashi nan an tura mai da guda 100 kuma ya tura da guda an tura masa wato da guda 100 kuma ya tura da guda 100. To iya transaction ɗin da ya gudana kenan a tsakanin wannan account ɗin da wani account guda ɗaya, wanda kowa zai iya dubawa kuma abu ne mai sauki da za a gano dukkanin inda abu ya shiga ya fita. Amma abu ba na gaskiya bane wato shi blockchain ba wani abu ne mai wahala a gano ba. Kuma muka lura muka duba gaba ɗaya payment ɗin da ake yi, ana payment da yawa, wasu suna tura wasu suna tura wasu. A ƙarshe dai abinda wannan yake nunawa a dai ƙaramin tunanin mu shine yana nuna cewa wasu suna sassayewa ko kuma suna ƙoƙari suna tarawa file ɗin zuwa ga account ɗin su, saboda sun yarda nan gaba kaɗan zai yi matuƙar amfani da daraja. To suna ƙoƙari suna tattarawa, suna duk yanda za su yi, ba za mu ce suna saya ba, amma dai duk yanda za su yi suna yin ƙoƙari su samu su tara, wanda duka gashi nan kowanne ka shiga zaka iya ganin balance ɗin shi, ga payment nan, ga inda ya tura zuwa inda aka tura masa zuwa ga da inda ya tura da inda aka tura masa. Wanda kuma za mu iya duba offer yana da shi da epic da trade da koma menene a blockchain, ba wani abu ne mai wahala ba. In muka duba zuwa ga wasu blockchains ɗin kuma wanda ba Pi ba, su ma ya suke, haka suke ko kuma suna da bambanci da Pi, duk za mu iya gani. Wanda in muka duba akwai blockchains kamar na Ethereum blockchain ko wato na Ethereum blockchain shine Etherscan, ko akwai BNB na Binance Can, akwai kuma na Bitcoin da sauran dukkanin blockchain. Wato wannan blockchain shine na Ethereum, wannan da ake kiran shi da Etherscan, wanda su ma yanayin yanda Pi ɗin yake haka yake. Dan ga latest block kamar yanda yanzu nan muka gani a blockchain na Pi, ga sunan Explorer, akwai kuma in aka wuce nan su ma za a samu latest transaction. Yawwa ga latest transaction nan, kuma za mu iya duba waye tura wani, za mu iya duba kamar yanzu wannan za mu ga cewa ya tura zuwa ga kamar wannan da muke gani yanzu, kamar shi ma ya tura ne daga account ɗin shi zuwa ga wani account. So za mu iya duba mu ga account ɗin da aka tura ɗin nan, wani account ne aka tura mata kuma daga wani account, wanda duka abu ɗaya ne yake nan a blockchain technology. Sai dai wato kawai irin su Pi suna da wasu abubuwa wanda suka sha bamban da sauran cryptocurrency baki ɗaya. Ya abinda zan kawo mana kenan, nake cewa da mu huta lafiya. Ni ne naku Yunusa Boto.